Da kaje har ka ji tsoro ne? Baka ji an kira sallah ba? Ina ce yanzu aka kira sallah. Lokaci zai jira mu ne? Tashi kawai mu je mu yi sallah. In mun dawo sai mu karasa. Karasa ka bari mana zuwa fisa. To. Allah karasa mai. To. Samu samu. Karba ka ji ne. Ya. Sai kun zo. Alkaro la. To muna zuwa mu yanzu. Muna zuwa mu yanzu. Yau.